Sunana Musa Muhammad Abdullahi, kuma ina da lakunkuna da ake ta kirana da su a harkan film industry. Akan ce Auta Baita, can baya-baya dai akan ce Alhajin Shamsiyya, aka zo Baban Wasila, yanzu wanda ke ɗan gaba shi ne Auta Baita. Haka na kwana 90 kenan. Me ya ja ra'ayinka, yaushe ka fara harkar su? Malam Usman, ina kyautata zaton da fara harkan fim ɗina kusan ya girme ka. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da warhaka. Malam Usman. Na gajiya. Zan iya farawa in ce musu Godfather? In ka ce Godfather wato ka taɓo kwana 90 kenan. To da farko za mu iya sanin cikakken sunanka? Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Muhammad Abdullahi, kuma ina da lakunkuna da ake ta kirana da su a harkan film industry. Akan ce Auta Baita, can baya-baya dai akan ce Alhajin Shamsiyya, aka zo Baban Wasila, yanzu wanda ke ɗan gaba shi ne Auta Baita. Haka na kwana 90 kenan. Me ya ja ra'ayinka, yaushe ka fara harkar su? Malam Usman, ina kyautata zaton da fara harkan fim ɗina kusan ya girme ka. Saboda dai na fara fim a 1972. An haife ni 1976, shekara 4 kenan baya. Sai da ka fara da shekara 4 ma na shigo duniyar kenan. Yawwa. Kuma lokacin da aka yi 10-year anniversary, wato murnan cika shekara 10 da kafa gidan rediyo talabijin Kaduna. Nan gidan rediyo na FRCN. A lokacin ana kiranta RTK, Radio Television Kaduna. Kuma an kafa ta a 1962 ne. Marigayi Sardauna ya kafa ta. To 1972 kaga shekaru 10 kenan cif. To a wannan lokaci ne na fara hawa kan stage. Wane ne kai? Wane ne Musa Abdullahi? To shi dai Musa Abdullahi mutum ne wanda farko malamin makaranta ne. Sai na zo kuma na zama cultural officer. Kamar na al'adu? Yawwa. Sai na kuma zo na zama na dai yawo ministry daban-daban. Musa Muhammad Abdullahi ni a yanzu ina da 75 years. Shekara 75. Ana kwatance da mai martaba sarkin Zazzau Aminu. Ran da aka naɗa shi a rannan aka haife ni. Sarki Aminu ya yi shekaru 25 a kan mulki. Mai martaba Shehu Idris ya zo ya yi shekara 45. To sai ka hada da yanzu kaga za ka samu 75 ɗin ke. Na gane. Ni ɗin nan an haife ni a Zaria, a Kofan Gayan, karamar hukumar Zaria ta jihar Kaduna. A nan aka haife ni. Amma rayuwa ta gaba ɗaya firamare na a nan garin Kaduna na yi LEA Maiduguri Road. Na tafi St. Endes Teachers College, wanda ake kiranta Basawa Teachers College a Zaria. Na santa. Na yi Junior Secondary School a Zaria. Yawwa. To na dawo aka buɗe UPE. Na zo UPE a nan na gama. Sannan na zo na kama koyarwa a 1980. A matsayin malamin makarantar sakandare ko firamare? Na firamare. Da na kama koyarwa a LEA anguwan Ma'azu, nan na fara koyarwa 15 September 1980 na fara koyarwa. 1983 aka bani headmaster. A bani headmaster din nan ne yawo makarantu, don in makaranta ta lalace sai a ce a tura Musa Muhammad Abdullahi. Tun daga wannan 1983? In ta lalace in je in dan saita ta. An yadda da kwarewarka kenan. Yawwa. To ka bar abin da ya fi dan so samun rai a daidai nan kafin in ci gaba. LEA Maiduguri inda na gama. Akwai wata malama ana kiranta Mrs. Ogundife.
Ogundife. amma yanzu ba ta a raye. ina gane. Mrs. Ogundife ta koyar da ni a firamare. Na zo ina headmaster tana koyarwa. Na kira teachers meeting wato staff meeting saboda introductory aspect of it, yes. ganin ta koyar da ni sai tana ta kunyanta su. Allah sarki. To ni kuma ban damu ba da na idar da taro na sai na kira ta daga ni sai ita. Na ce ma ni ɗanki ne. Na ce ni ɗanki ne. Ki yi alfahari da abun da kika koyar gashi ya zama wani abu har ya zo. haifi wani abu kwarai. Yawwa. To ki bani goyon baya a gyara makarantar nan. Ni ba zan taka ki ba amma ke in kin taka aiki to ba zan taka ki. Simple. Wanda kawai ne mata magana ke. To muka abu ta ba da haɗin kai. Yawwa. To ne ta dai yawo a makarantu a ƙarshen dai yawo na 1985 sai aka gayyace ni art and culture. Ina rubuta masu drama a marigayi su barau da Kabiru Lawan. Su suka assasa zuwa na art and culture saboda akwai wani role na alkali da aka nemi a yi ya ɗan gagara sai suka ce a kira ni. Aka kira ni ko ne role ɗin yanda suke bukata. To tun daga nan akwai wani ana kiran shi Farfeso Bashir Ikara. Shi ne a lokacin yake darakta. A lokacin yana dakta. Dakta Bashir Ikara. To shi ne kafin zama farfesa. Kafin zama farfesa. Sai ya ce to in dawo mana nan da aiki. To an fara processing sai aka cire shi sai Dr. Ahmadu Bello Zaria, now professor Ahmadu Bello Zaria shi ya actualize wato shi ya tabbatar da komawa na. Shi Professor Ahmadu Bello Zaria da sani ne yanzu. Yana nan. To ai ko jin muna tare mun yi wani taro a kasu ina wurin to shi ya assasa komawa ta art and culture. Masha Allah. Na je art and culture 1986 suka tura ni course din da ake yi Center for Nigerian Cultural Study wato ABU Zaria kenan. Na je ne diploma akan culture na dawo ana nan sai na koma kuma ABU 1990 92 na je ne advanced diploma public administration. To da na dawo ina dai art and culture to ganin additional wancan public admin sai ne pulling out na tafi kefa ne staff officer. Daga nan akwai MB Umar da yana darakta din aka cire shi sai aka dawo da shi. Da ya dawo sai ya tadda bani na. To sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga ofishin gwamna cewan key staff din shi na art and culture an cire su in ana son ya ci gaba da zama kuma zaman shi aikin shi ya kyau to a dawo da ni. To sai aka rubuta man takarda cewa in maza my services is dearly needed at art and culture more than kefa. Haka takardar ta abin. So an fi bukatar ka a ma'aikatar raya al'adu fiye da na kefa. Nan da nan washe gari ko na koma. Ana nan ya sha ruwa ta wuce mai kai aka cire shi ni ma sai na sake pulling out shine na je youth and sport kuma ma'aikatar matasa da wasanni. Yawwa aka bani in charge of training duk wanda zai je ƙara karatu to daga ofishi na zai tafi. To ana nan sai aka kirkiro Ministry for Chieftaincy Affairs wajen sarakuna nan ma aka yi pulling dina aka kai ni can. To a nan ne dai na yi ritaya a 2015 a ɗan takaitawa batun ɓangaren aiki yanda rayuwa ta tafi kenan. Idan muka dawo harkan fina-finai akwai wani wanda ake kira Luka Gadani. Shi mutumin kudancin Kaduna ne kuma ɗan kabilar Jaba. To shi ne ya fara gabatar da ni a gidan rediyo na wannan biki da na gaya maka aka yi na RTK. To tun daga lokacin al'amura suke ta tafiya a Teachers College ma tun ina aji 3 wato form 3. Ka san irin club
club and society an society da irin muke kamar da su su. Hausa club, Yawwa. society club, To social club. akwai Hausa drama society. To tun ina aji 3 nake president na Hausa drama har na zo aji 5. Biyar ra'ayin daga nan ya faru. Duk daga daman nan ake ta tafiya har aka zo na je ata and culture, har aka zo harkan fina-finai ake yi a halin yanzu. To alhamdulillah akan harkan fina-finai akwai 'yan kyaututtuka, wato mu ce award da na yabawa. na yabawa. A 1978 shine aka fara bani award. A lokacin kofi ake bayarwa. Allah sarki, kamar na 'yan kwallo. Yawwa. To shine aka fara bani award. Akwai marigayi Dr. Abubakar Imam wanda ya wallafa littafin Magana Jari Ce, shi ya fara bani award. To lokacin hala yana aikin jaridarsa a New Nigeria a lokacin? Dan na san an gaya mana cewa New Nigeria. Kwarai ya yi edita na ina jin gaskiya ta fi kobo. Kwarai. To shi ya fara bani award. To sai kuma sauran award suka yi ta biyowa baya ɗaya bayan ɗaya. Yanzu za ka iya cewa misali fina-finai da kai na san ba za su irgu ba, amma kiyasi fa. Malam Usman, idan na ce zan maka kiyasin fina-finai wanda dai suke a rubuce yanzu, wanda kake rubuta abinka? na kan dan rubuta. To ina jin ina da ko 200 ne ko 500 wanda wacce a rubuce banda wanda sun fi shanin sarki suna. su jingul ban magana babu irin tallace-tallace da sauransu. Kafin mu wuce magana har kafin mu je misali cikin kuruciyarka ta yarinta mu je yadda take harkar fim. A yanzu muna ganin 'yan fim wasu suna ganin sa a matsayin suna samu, wasu suna ganin sa a matsayin a'a ba sa samu, wasu suna ganin cewa ai na baya sun fi more, a'a na baya sun fi shan wahala. Ka sa min fim a lokacin da ka faro tun daga wannan shekarun fiye da 50, kusan 50 yanzu da biyu, da kuma fim a yanzu ka dan auna min su a takaice. Shi a kowane irin sana'a kowane bawa akwai irin nasibin da Allah kan bashi. Za ka ga wani ya daɗe yana kasuwanci amma bai cimma abin da yake so ya cimma ba, wani kuma ya cimma abin da yake so ya cimma. To kaga wannan daga Allah yake. To amma yanzu idan muka ɗauki kayan aiki da lokacin da muke fim a wuraren 80s, fim ne tape ne muke da shi Umatic, muka zo VHS, aka zo CD yanzu har ya ma ɓace. Yawwa, to yanzu ga shi sai dai YouTube. Kamar yadda hirar na nan za a ganta. To kaga kayan aiki technology kaga ya sha bamban yanzu da da. To maganan samu ban san in yi maganan samu din nan saboda akwai wa'ansu abubuwa a ɓoye kuma ban san a wannan fage in fitar da su. Abubuwan da ke ɓoye a dunkule shine akwai wa'anda suke harkan fim amma akwai harkan da suka goya ta da harkan fim, ba zallan fim ba. To ita ce take jawo masu kuɗi. Kamar yanzu gashi a rayuwa kamar gane cewa kariya civil servant ne misali. Yawwa. To waccan hanya kowanne da irin tsarin shi. Wani ya yadda ya bi kazamiyar hanya don ya kuɗi, wani ko bai yadda ya bi kazamiyar hanya ba, ya yadda inda Allah ya aje shi yana nan. Saboda haka harkan samu shi samu daga Allah yake. Yanzu a wa'anda muka ɗebo dacin kusan a yanzu wanda muka hau stage da su ina jin kamar mutum 2 ko 3 ne suke a raye a sanina. Akwai Mutuwa Dole, Haruna Danjuma da Daciko. Akwai Sani Gwarzo, Tumbule yake, na san yana nan a raye. Akwai Muhammadu Akawu wanda ya yi Baban Lare, ya yi Auduga a 1960 lokacin da ake 1960.
shine ya fara a tallan bunƙasa noman auduga a arewa. To shi ma yana nan. Ya kamata in ziyarce su. Yawa sannan akwai kuma Bawa Garba ABG. Ka san ABG? Kamfanin ABG. To shi Bawa Garban na tauraron ɗan to ai da ɗan harkan fina-finai ne. Shi ma ya yi Baban Lare ya yi auduga, shi ya fara yi a gonan Bakura ya yi nashi. Yawwa. To kaga wa'anda na zayyano maka ɗin nan da 'yan jikokinmu da 'ya'yanmu wanda suke harkan fim a yanzu, in maganan samu ne da kake magana ba za ka haɗa ba. Ba za ka haɗa ba. Ban sai in kira sunan 'ya'yan namu da jikoki. Wane babban darasi ka koya a harkar fim daga shigowarka zuwa yanzu shekara 52? Babban darasin da na koya a harkar fim, na farko harkar fim tana kai fuskanka inda kai ba kama kai ba. Misali masoya da nake da shi a yanzu zan ce a faɗin duniya. Kwarai kuwa. Saboda mutane daga ɓangare daban-daban suna ta dai nuna fatan alheri. To kaga masoyan nan da nake da su na koyi darasi kwarai, kuma ina ta gode ma su wa'annan masoya da suke ta bibiyata. To sannan darasi kuma na biyu, wato yanayin irin role ɗin da producer yakan bani, to sai yana ɗan ƙara man irin ƙwarin gwiwa na cewan aishi baba ko da wani lokaci wa'azi ne, wa'azantarwa ne, kaza. To shi ana yawan baka dattijo mai kamala da kirki da sauransu. To shi ma kaga na koyi darasa daban-daban. Sannan kuma babban darasi da na koya, akwai yaran da suka shigo harkan fim ba sun shigo harkan fim a matsayin sana'a ba. Sun shigo harkan fim ne a matsayin da kuke kira fashion. Sha'awa kawai. Irin kawai sha'awa. Ba kaunar wannan abin zami ba. Musamman yara mata. Kyalkyal banzan aka ga za a ɗaukai kyalkyal banza kawai. Za ka ga wata yarinya ta shigo harkan fim ne saboda a ga fim ɗinta ta yi samari. Ƙarshe ma ta ce ta fi ƙarfin fim. Yawa. To kaga din na koyi darasa. Sannan babban darasi ma da na koya nake tunawa da ita shine mai gidana, ko in ce mai gidanmu, Kasimu Yaro. Akwai lokacin da muke zaune yake ce, Musa, a harkan fim arzikin mu shine jama'a, ba kuɗi ba masoyan nan. To kullum ina rike wannan darasi da Kasimu Yaro yake faɗa. Yawa. Sannan kuma darasi na biyu, idan ka taɓo gwamnati ba nan suke so a taɓa ba, za su iya maka abin da duka suka ga dama. Ka cokalo. To misali zan baka a nan guda biyu. Akwai wani tsokalo gwamnati da muka yi da marigayi Samanja Usman Babateki. Nan take aka sa sojoji aka ce a yi mana bulala. Kun tsokano? Kun tsokano su. To kaga wannan darasi. To bacewa ko kai? Ba bacewa maka yi ba. Kuma sai an yi bulala. Wa'anda aka ce su zane mun su ne suka dan tausaya. Kila su ma suna kauna fim din nan. Su yawa. Akwai wani script, wato wani labari da ni na rubuta. Labarin yana maganan komin nisan jifa ƙasa zai faɗi. Yawa. Kuma na rubuta labarin akan Katsina, Kaduna koko Katsina Zaria dichotomy, wato lardin Zazzau da lardin Katsina. Wannan ya tsangwaman da ke tsakani. Lokacin duk ana haɗe a kan shi na abin nan. Dan Giwa shi ke gwamna a lokacin. Dan Giwa Umar. To a lokacin aiki ana aiki. Muna rahazar kawai security report ya je mashi. A rahazal ma? Amma tun daga rahazal a tankarca. Nan take aka ce
kar a nuna wannan fim don an niyan mu sa wannan on stage a 1st October, murnan 1st October. Aka ce kar a sa. Sannan ni kuma aka bani tsaro na 24 hours. Aka bani security yes. Si ta monitorin duk inda nake saboda ni ne marubuci. Karka mamaye sa yi. Yawa. To da yamman ta yi kuma sai aka ce man to Musa me za a nuna a wajen 1st October a stage. Sai na ce a gayyato Yarbawa da Inyamurai. Yawa. To haka aka gayyato Yarbawa da Inyamurai aka yi aka gama. Da aka tashi to shikenan gari ya waye wa'annan security sai suka janye. To wannan darasi ne. To amma a ƙarshe sai ne wata hikima. A sarkin Daura Mamman Bashar mai Daura shine ciyaman ɗinmu na Art and Culture a lokacin. Sai na ce to me zai hana ba za a je a nuna wannan wasa a Daura ba na sallar gani da suke. Sallar gani. Darakta na a lokacin ya ce goyon baya. Muka ɗauki jama'a muka tafi Daura, artist wajen 55 luxurious ne muka cika mota muka yi Daura. To ina kuma ba nan dan giwo ba shi da hurumin can ko yana da hurumi Katsina da lokacin ba a raba Katsina da yana da hurumi, yana ma zaune. Aka fara stage drama ne live kai tsaye. Ana yi mun kusan rabi sai AD shi ya ce ai wannan ita ce draman da aka ce kar a nuna ta a Kaduna. To kun yi taurin kai? Ita ce ake nuna ta nan. To nan take aka ce a tsaya. Shi darakta ɗina a lokacin ban sa in kira sunan shi. A nan take aka ce ya shiga motan haya ya dawo gida, an dakatar da shi. Ni kuma da aka dawo aka saka man kwamiti. A duba me yasa. To ka san aikin office. I'm directed. Dole saka aka kai. Yawwa. Saboda za ka iya sha ta nan. Yawwa to ta nan ne ma na sha din. To kaga wannan darasi ne. To akan dai harkan fim din a gurguje ne nake. Akan harkan fim din dai akwai wani gasa da ake kiran shi Telefest. Wato duka gidajen talabijin na Najeriya duk shekara a da ana fina-finai kamar NTA Kaduna su shigar da nasu intare, Maiduguri, Lagos ina ne da sauran shigar da nasu gasar. Yawwa to sai a ga wanne ne yayi na daya. Shi fim din da yayi na daya daga wannan gidan TV. Yawwa to akwai na Kaduna da aka shigar a lokacin. Marigayi Umar Hassan shine darakta. To mu muka ci na daya. Amma na ci wahala. Saboda ni ne ainihin jagaban siyasa, an yi akan siyasa ne, ni ne jagaban siyasa wanda aka yi gwagwarmayan zaɓe, kuma in ba a kau da ni ba bangare ɗayan ba za su yawwa. To sai aka shiryo 'yan iskan siyasa don su ɓatar da ni. To shine suka kama ni aka kai ni rafin Kaduna, riba Kaduna. Aka ɗaure ni da dutse aka jefa a ruwa don a ɓatar da ni. To wani abun mamaki ka bara ana jefa ni ɗin nan sai kawai ga kada ya taso. Ana shooting. Tun da riba Kaduna dama da kada. Yawwa. Ana jefa ni kawai irin jefa nan da ruwan ya girgiza. Ashe kada na gefe guda. Kawai sai wani malalala abun nan. Ce ku fusgo ba. Ni na fara gani. Okay, ka fara gani. Ni na fara gani. Darakta yana fama da kyamarar. Yawwa shi yana abin nan. Da na ga kada zai yi kaina. To ni dai ban san ya aka yi na since dutsen baya aka yi. Ai wahala. Sannan na yo gefe. Shi Umar Hassan ya kamo hannuna aka fito da ni. Shi kuma kadan yayi wani malalala kawai sai ya koma abin shi. To wannan ban manta kwana na gaba kawai ko ba rabon a sha wahala. Yawwa. To wani shekaran kuma mu ne kuma ni ne na fito akan a ɓadda wancan ɓangare. Gidan mutumin na je a fim ɗin fa cinna ma gidan wuta. Fetur ɗin da kafin a yi sa wuta na ɗauki fetur a galan, ashe galan ɗin ya huje. Wayyo Allah. Na yayyafa a hanya a ciyawan. To ashe inda nake tafiya fetur ɗin tun da yana bin ka ba. Na je na cinna wutan. Ina cinna wutan nan na ƙasan nan kawai kaga zan dawo
zai biyo ka sai ya biyo ni tar to haka ne Sai ta gudu. birgima subhanallah Allah ya sa dai kwana na gaba ga gaba ya tunda hatsarin fetur wasa ne. yawo wato shi ma nan abin nan kaga irin ban wahalhalun. mantawa da shi tunda ba wani tricks ake yi kamar yanzu ba a ce a na. yi stunts da sauransu. to na ƙarshe akwai kuma wanda aka yi na NTA ne shi kuma a studio na yi laifi ne sai aka kai ni wajen jami'an tsaro irin torture din nan wanda aka sa shi ya yi man torture din ba shi a raye Abubakar Cigari sunan shi. Cigari Toro? Abubakar Cigari shi kuma yana Kabala ne amma ya rasu Allah ji kan to shi ne aka sa shi ya yi kaman jami'in tsaro kamar ya azabtar da kai ka faɗi gaskiya yawan faɗi gaskiya to akwai kusa inci 9 an ba shi rihazar ya rike kusan haka ya rike ta sai ya rinka bugawa kamar yana buga akan mutum yawwa ni kuma ina ta ihu kamar tana shiga amma da rahazal din in ya bugan mu muke ganin ta shiga yawwa to kai Abubakar da ka danna kusa a kaina kawai bai rike ta ba kawai sai ya buga tashin hankali yana bugawa kawai ta abin nan Umar Hassan Allah ji kansa yana control room kawai sai ya fara ganin jini shar baka ihu ba sai ya fito a guje yana fitowa a guje aka ɗauke ni sai asibiti to aka je aka ɗan diresin aka sa ruwa na ɗan yi awoyi na ɓalla ruwan na ce a zo a ci gaba da aiki to da irin wa'annan abubuwa ban mantawa da su to na ƙarshe shine kwana kasar mu ce wanda muka yi a Bauchi na san kasar mu ce na Dr. Sadiq Tafawa Balewa na farfesa to shi kuma watan mu 6 kabara muna Bauchi wata 3 muka yi rahazar kawai ake shooting wata 3 wata 6 haka muka yi a Bauchi to a rayuwar harkan fim a lokacin akwai Malam Mamman akwai Alhaji Musa Trader Musa Buguzun akwai Kuliyaman Sabo akwai Karkuzu akwai Kasum Yaro akwai Golobo akwai wani yaro Sani daga wato jihohi guda 3 ne zuwa 4 wanda aka yi selecting kasar mu ce Kaduna State ni Kasum Yaro Yusuf Barau muka wakilta Sokoto Golobo Sani suka wakilta can Kano Malam Mamman Kuliyaman Sabo Musa Trader suka wakilci Kano Plateau State Karkuzu to haka fa muka yi wannan zama na ban sha'awa ya kuruciya take ya aka taso wani yaron akwai gagara wani yaron akwai jin magana wani yaron akwai kazar ya kuruciya ka take to ni dai alhamdulillah kuruciya ta na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda a lokacin da nake saurayi a tudun nufawa gadan bazan fare ɗaki na magama ne na samarin tudun nufawa da tudun wada duk a ɗaki na ake haɗuwa a shati a yi wannan a yi wannan kuma kasuwanci nake tun a lokacin kana kasuwanci nake to sannan kuma a lokacin ƙuruciya a gaskiyan zance Usman Kabar ban yadda ka nuna man dan Ali ba yatsa reni ai kana nuna man dan yatsa ba ma karama ba ma to kuma sai gashi a harkar fim ana cikin wanda ake mashe da cewa ba ka jin kanshi tsab ko a zahiri ba ma fim ba ban taba jin an ce ban taba kiran sunanka for over shekara 30 yanzu ban taba kiran sunanka yanzu wani ya ce wani abin banza haka yake har ma da aka zo aka baka role din Godfather na cikin kwana 90 din nan ake cewa kai ne uban gayya a siyasance ana ganin cewa ka murda kambu kana ta musu tsiya kala irin kai ashe zai iya irin wannan role menene hikimar wancan abin bai biyo ka cikin fim ba gaskiya ne kaga lokacin da nake Teachers College ai na ce maka ina aji 3 aka bani president saboda ganin kokari na da kwazo to wa'anda suka sanni abokaina saboda sun sanni sun san ban yadda da nuna yatsa ba to ba a nuna mai yatsa saboda an nuna min ba za a zauna lafiya to kaga za a kiyaye ka to da kuma girma ta fara zuwa shikenan gaba daya wannan hayaniya sai ta tafi shekaru ya zo yawa na gane
abokai fa suwaye da kana kuruciya irin abokan da ku taso tare da su akwai su yanzu? sosai ma ai a abokaina wa'anda muka taso tare ina jin banda Yusufu Barau kusan dukkansu suna na. Akwai barista Suleiman Balarabe Musa daki ɗaya ma muke kwana da shi. Akwai Dan Balarabe Musa tsohon gwamnan Kaduna? A'a, ko suna ne lakani ne. Shi barista Suleiman Balarabe Musa shine yayi darakta legal draft na Kaduna State House of Assembly, amma ya yi ritaya yanzu. Akwai Abdul Muɗallabi, wa'annan duk muna ƙanana muka taso. Akwai Alhaji Ya'u mai kayan famfo, duk wa'annan childhood friend ne. Akwai Lawal Yusuf Yalo, sannan ga sunan dai bila adadin in ce zan ta zayyanawa sai mu kwana ana abin nan. Ya alaka ka take da mahaifi? Alaka ta da iyaye alhamdulillahi na gode ma Allah. Gode ma Allah shine an rabu lafiya, suna son barka, suna Allah shi albarka. Kuma akwai ranaku da na wawware. Duk ranar Asabar wannan rana ce ta mahaifina, za mu zauna mai ta ya bani labarin family setup, yaya muke tarihi dai duk ya bani. Sannan ita ma mahaifiya ran Lahadi ita kuma rananta ne za mu zauna ta ita man bayani abubuwa daban-daban. To akwai wani abu da mahaifiyata ta taba gaya min sai yanzu ne nake ganin dalilin faɗan wannan. Takan ce man ba ta kiran sunana, sai ta ce tana roƙon Allah kar ya ɗora mata dogon jinya. Allah sarki. To sai na ce Hajiya saboda me kike wannan bayani? Ta ce kai kenan guda ɗaya a wajena. Kai ɗaya? Kuma in kai namiji ne, to idan ta samu dogon jinya zan samu yawa. To wallahi kabara Allah ya karɓi roƙonta. Ciwon ajalinta ya same ta ranar Lahadi, aka kai ta asibiti ran Litini, Talata, Alhamis Allah ya karɓi ranta. Kai ɗaya ne ɗanta? Ni kaɗai ne. Baban ku fa? Wajen babanmu kuma biyu ne wa'anda suke raye. So ita kaɗai ce matar shi da ƴaƴansa? Su biyu ne matan shi. To a ɓangaranta mu 7 ne, amma shi da duk Allah ya karɓi ransu. Ni kaɗai Allah ya bari. Alhamdulillah ya ba da albarkar ya zuba. Yawwa shi kuma ɓangaren uba mu 2 ne, mu 3 ne. Ɗaya Allah ya karɓi ran shi, amma akwai mai Hassatu tana nan har yanzu a raye. A zari. Alhamdulillah. Kai kuma to ya naka iyalin? To kabara ni a yanzu da kake gani na dinnan mata na 2. Masha Allah. Yara kuma ina da tim A ina da tim B. Ka yi kwallo ai? Na yi. To idan aka ce tim A akwai 11 a nan? 11 ko mutum kana 11 a kwallo har da gola nan ma 22 ke. Yawwa. To 23 ne yara gaba ɗaya. Kana da tim 2. Yawwa. Mata ne da maza ko yaya abu? Mata ne da maza. Amma mazan su suka fi yawa. Matan wanda Allah ya bani guda 4 ne. Akwai Binta Jamila, Hafsat, Asama'u. Namiji ne babba ko mace? Namiji ne. Ya kai shekara ne Abdullahi zai kai kusan 40 ko da wani abu ma. Dan an haife shi 1983 a 84 aka haife shi. Yana aiki yanzu a Kaduna State University. Sunan shi Abdullahi Musa Muhammad. Masha Allah. Bari mu dan je rayuwar aiki kaɗan kafin lokacin ya tsinke. Yaya aiki fa wannan kayi aikin koyarwa, kayi art council, kayi kefa, kayi ina duka, me ka koya? Abin da na koya shine idan ka rike gaskiya za ka samu matsala da al'umma. Ba ni misali. Misali lokacin da aka kai ni kefa a matsayin staff officer. Ba ni ne staff officer ba, na samu staff officer. Aka yi wata harƙalla na ma'aikata na bogi guda 22 lokacin Lawal Jafaru ke gwamna. Lawal Jafaru Isa. Yawwa. Na soja. Yawwa. Aka samu labari nan take ni ne na faɗi yanda
aka ma yi wa'annan cuwa-cuwa aka sallami general manager a lokacin ni kuma ka bankaɗo yawwa ni kuma aka taso ni a gaba to a ɗan takaice kenan da ka bayyana ka zama whistleblower ka hura usar ɗin an gane an magance abu amma kai an sa ka gaba aka sa ni a wurin aikin yawwa a wurin aikin kai wannan mutum na silila yawwa an sa ni a gaba sai kuma aka cire ni a wurin to in dawo muka baya ina koyarwa shi kuma akwai makaranta da aka kai ni ya liye babban dodo aka cire headmaster nan babban dodo dan makera matsayin headmaster makera akwai wani Thomas Usman shi aka cire aka kai ni to da ya zo man hannu over akwai kuɗi PTA kuɗin malamai da iyayen yara da ake tarawa ban ga kuɗin ba a zahiri na ce ba zan sa hannu a hand over in karɓa don ban ga kuɗin ba na ce a kawo min bank statement aka ce a'a inda ya karɓa Usman a kan wannan muka ta ɗauki ba daɗi aka zo education department chief education officer a lokacin ana kiranta Regina Dagat ta ce in je in karɓa na ce ranki shi daɗe a bani a rubuce ta ce za ka ja da mu kenan to akwai kantoma a lokacin ban san faɗi sunan shi aka kai ni wajen shi ma ya ce in je in karɓa na ce a'a a bani a rubuce to nan ma ya zama tashin hankali har aka yi barazanan in fa ban karɓa ba za a kore na ce to an taɓa rashin gaskiya dole yawwa tunda ba na so in yawwa to shi ma ana wannan rigiman sai na koma ata and culture na biyu kenan kaga na biyu kenan to a ata and culture shi matsalan da na samu an sa ni ne a in charge na archery wato harbin kwari baka yawa kwari da baka to ka san maharban nan akwai su da tsatsibe to ni kuma idan kibiya ta tashi zan ce kibiyan wane ta tashi amma bata samu target ba ashe wannan abun ransu baya so kabara da ana ta tafiya ba dole sai an faɗa ba ne to ana tafiya kawai haka sai na ga black out na ga if ba na baka gani bi Umar da ya ga ina abun nan kamar bera ya ci fiya-fiya sai ya ce aje a kamo ni wani abu ya faru shine da na zo ya ce malam Musa me ya faru na ce ba na gani ne tashi hankali kai kuma ba ciwo ido ashe a cikin maharban nan wani ya ga abin da ya faru cikinsu sai shi ya zo da ya zo sai ya ja ni gefe guda sai ya fitar da ni out of arena wato wajen filin me ya ebo ni dai wani ruwa ne ya zuba min hannu wani ruwa ne ya zuba min a hannu ya ce in wanke fuska ina wanke fuska sai na abun nan wani ya yi surkulle wani ya karya yawwa da yake tunda sun san kansa yawwa to da na dawo sai shi wanda ya abun nan sai ya ce to malam Musa sai fa a gyara kalamai sai ni ce ai dole ne ba labarin harba kibiya ba wannan tashi bata saka ba tashi sai in ce ta tashi amma bata saka ba ruwanka wani kuda wani abu nan ba ruwana to sai na karshe a darasi mariga ya Laila Dogon Yaro lokacin da aka bata garkuwan garki an tafi garki bikin naɗata to ni ne ciyaman na cultural group din to tun daga nan a wajen mitin a gidanta sai ta kira Mamman Shata marigayi sai ta kira Musa Ɗanbade sai na ce haɗin nan bai yi ba hajiya za a samu matsala sai ta ce hikimanta shine ta daidaita su tsakaninsu na ce baki iya ko taron nan na kasu da nake magana an yi magana wani profesa yana cewa Musa Ɗanbade da ya daina abin nan din shi ne saboda ya zagi Shata a waka yayi wane ne karama yau ya yafe mishi sai na ce baki iyawa ta ce dan me na faɗi haka sai na ce dan Shata a duniyan nan gaba ɗaya ba wanda yake jin maganan shi ya yi bari ya bari sai Bashar Mai Daura shi ma bi ba ya yi Shata ya ce ranka ya daɗe ka yi haƙuri ka bar ni da shi kaga to kalman da ya ta yi kenan wanda har cewa in ya mutu Mai Daura ya mai sallah a wasiya kuma shi ya mai to da aka tafi garki can Jigawa Kabara a line up na turo traditional troop
cultural dancers mukan fara daga lowa ne sai mu je apex. Apex, okay. Mukan fara daga ƙasa Ai sam. sai mai sama. To saman nan closing abin nan biki gaba ɗaya Mamman Shata ne. Next to Mamman Shata Musa Ɗanbade. So Musa Ɗanbade da ton ɗin shi ya zo. Kafin ma Musa Ɗanbade akwai wani mawaƙi wanda ya suna a wajen ana ce mishi Tsoho Balare. Na jin sunan shi. Ba sunan shi a cikin list ɗina guda 10. Shi kuma ya taso man ya ana biki a garinsu ba sunan shi. Sai ne amfani da hikima na ce ba sunanka ba ne, kai mai karɓan baƙi ne. Ko kayi ko baka yi ba an san ka. Sai na ɗan tausa shi ana. To da aka zo kusa da ƙarshe Musa Ɗanbade ya hau stage. Sai ya hau yi waƙe-waƙen shi, sai wani cikin manyan baƙi sai ya ce, Musa Ɗanbade baka taɓo min bakan da miyan da nake so ba. Tashi hankali. Shi ne mai tafannuwa. Yawwa kaga za a taɓo Shata. Sai ne ƙoƙarin karɓan mai ka hana. In hana. Uwan biki sai ta ce a bashi yayi. Tsaka mai wuya kenan. Sai na bashi yayi. Da yayi ina da takurawa. Kuma Shata na nan. Yana mota yana fita Shata ne zai abin nan. Kaga yana jira. Ina zuwa da ya fita sai na je wajen Shata kawai yana ta rangaji. Ya an shaka. Ba ma ɗa ba. Ya shaka haushi ya hau. Kawai da ya dibe ni haka sai ya ce ma direba da yaran shi mu tai masauki. Mu tai masauki ya fasa ke. Mu tai masauki. Shata ya tafi masaukin shi inda na kai shi. Ni kuma na dawo fage. Abun nan da ya faru da ni na harbin yan kwari da baka shi ya sake faruwa. Ina dawowa shi ma kawai sai ban gani. To akwai wani aboki na Alhaji Yunusa Abubakar shi ma Chado Rufen ne yana cikin tawaga. Sai na ji muryan shi yana ce Alhaji Yunusa ta faru. An kuma? Da ya kama hannuna sai na ce kai ni masaukin Shata. Shi ne muka je. Ka ji a jikinka? Na ji a jikina. Sai muka je. Kabare ina zuwa kawai na tadda Shata zaune a gefe guda sai na ga wata mata ni dai ban san kowace ce ba. Da ɗan rigan saƙinta tana ta rangaji. Ina shiga ita matan sai ta ce ba da ni ake ba. Sai na ce ai ta shafe ni. Mugun ma? Sai ta ce tafi ka ci gaba da aikinka. In ji ta? Ni shi kenan. Kana fita lafiya lau? Lau. Na shiga a makance na fito da idanu. Me ya faru ban sani. To do ana abubuwa darasi ne manya. Darasi ne. To darasi na ƙarshe a harkan aiki. Lokacin da nake ma'aikatan sarakuna. Akwai wani abu da aka yi ban san in buɗa shi. Amma zan yi makamancin haka. Ni ne darakta boundary wato mai kula da kan iyaka tsakanin wannan masarauta da wannan masarauta. To akwai wa'anda suke kabilan Hausawa ne wanda an karɓe gonakinsu an ɗan yi rikici a yankin da suke. An karɓi gonakinsu an siyar. An saida To amma ba a ba su diya ba. Kuma wanda ya sayi gonakin wani ɗan babban mutum ne. Shi uban shi ma ya yi shugaban ƙasa ba zan kira sunan shi ba. Ya saye gonakin suka yi kamfani a wurin. To diyan da aka bayar miliyan 11. Sai ya kasance an ba kabilu miliyan 4 amma Hausawa ko kwabo. To fa ne ɗauki wannan kes na ce aye ba zai yiwu ba. To anan aka yi ta ɗauki ba daɗi. Sai da na ƙwato ma wa'ancan hakkinsu. To kaga ina gamawa shi ma sai na ɗau zafi. Don me na bankaɗo wancan magana. Su ma ya fara shige da yawa to dai aka yi komai aka warware. To da irin wa'annan abubuwa shine a baya na ce maka a yanayin aiki da na fahimta in ka riƙe gaskiya za ta kai maka ko ina ne
amma za ka sha wahala na na rayuwa saboda rayuwar yanzu gaskiyan ɗan ta zama kaɗan yanzu, musamman ma ku a lokacin ma tana da ɗan yawan, amma yanzu to ta yi kaɗan. to haka al'amuran ne aka yi ta idan muka kalli irin harkar fim ɗinnan da aka yi wadda ita ce ta harba suna fiye da komai, aka san mutum da sauransu, aka san wane ne kai, ka ce ka samu arzikin mutane sosai, amma duk wanda yake waje musamman in ya ganka a role na fim zai ganka a kicimanka. Ka yi kuɗi da fim? ban yi ba. Hakan yana damunka ko ya taɓa damunka? Can bai damuna, saboda me? Saboda ni a rayuwata inda na samu kaina ba na matsa ma kaina a rayuwa, in na samu in ci, in ban samu ban haƙura, arziki na Allah ne. Dalili ka bara tun kana cikin mahaifiyarka abinda za ka samu zai same ka an gama shi. Me na damuwa? An rubuta alƙalamin ya bushe. Me na damuwa? Za ka yi kuɗi, za ka yi kuɗi, in ba za ka yi ba wani zai ta roƙon Allah ma bai yi ba sai 'ya'yan shi ko jikoki su zo su yi a dinga to menene a ciki. Ni babban godiyan Allah shine a shekaru 75 din nan zan tashi daga nan in je santarar market da kafa na inda gashi yanzu da muka taho kai ka fito kace na ga motar ku ta wuce ku dawo. Yawwa. Muna cikin wani zamani da matasa suke ganin cewa duk abin da kake in baka samu kuɗi ba aikin banza ne. A ina wallahi wannan ba haka bane. Ai ba aikin banza bane wai ka ce wai sai kayi kuɗi, kai abin da na nuna maka arzikin jama'a fa ba karamin abu bane. Arzikin jama'a ba karamin abu ne. Ka bari in sake dawo maka baya. Lokacin da aka ɗaura auren Aisha 'yar Ibrahim Badamasi Babangida, akwai yashi Aisha. Na san haka. Lokacin da aka ɗaura aurenta ni ne jagorancin tawaga mutum 25 daga nan Kaduna zuwa Mina. Gidan shi kan dutse. Tsaro da aka samu 3 stages na tsaro ne, kashi 3. Ka fita nan, ka je nan, ka fita nan. Ni kadai ne nake da invitation card a hannu wanda zan shiga ko'ina. Amma ni ne nake jagorancin fa mutum 25 daga Kaduna. Sai na ga in na shige su na basu a waje ba musu adalci ba. Allah sarki. Usman ina tsaye ina ta sakan ya za a yi. Chief security na stage 1 wato mai tsaro na farko da ya hango sai ya zo. Ka daɗe nan tsaye me ya faru? Sai na ce daga Kaduna nake, ni ke jagorancin wa'ancan mutane, na ɗauko mashi kati na nuna mai. Sai ce to me yasa ka tsaya? Sai na ce ni ke shugabancin su, na tafi in bar su. A matsayina na shugaba? A matsayina na shugaba ai ban yi adalci ba. Ya ce gaskiya ne. Ya ce su nawa ne? Na ce su 25. Ya ce su zo su yi layi. Kaji ko? Suka yi layi suka wuce. To ka san mu kuma farin jinin mu dai na jama'a. Yan Mina su ma suka taso wajen su 10 suka yi layi. Suka shiga. Suka ce suna son su ci albarkaci. Duk mutane na ne. Su ma a basu su shige. To sai da suka gama shigewa sai ya ce baba ka gane ne? Sai na ce ban gane ka ba. Sai ya ce ni ne ɗalibinka a LEA Primary School anguwan Ma'azu, wanda na kan maka kashi a aji. In monita zai buge ni ka ce kar a buge ni a daije a kwashe. Shi ne wannan da ya baka dama ka shiga? Shi ne wanda ya ce. To kaga a sake babba. Mutane da yawa sun zo sun yi fim sun wuce, kana kallon su zo su yi kana nan da sauransu. A cikin waɗannan mutanen wane ne bayan bashi ka ji cewa kai wayo Allah how I wish yana nan yanzu muna fim tare? Yusuf Barau shi ne muke 5 and 6. Biyar da shida a kwallo ko? In an ka wuce 6 ba za ka wuce 5 ba. Haka muke da Yusuf Barau. To yau ba shi. Sai marigaya Aisha ita Shamsiya Aisha Musa. Ita kuma Aisha Musa ɗaliba ta ce a primary school. Kuma ni na kai ta secondary school. Masha Allah. Ya tarbiyyar ku take a lokacin a baya? Saboda mutanen gari ban san ra'ayinka akan wannan ba, yadda mutane ke zagin harkar fim. Yanzu da na zo gidanka na ga yaranka, na ga iyalinka, mun yi sallah tare da su. Ni ban ga wani abu ba,
to amma na san ka san kowa da irin ya kake kallon yadda ake kallon harkar shi fim. harkan fim Kasimu Yaro ya yi wata magana kuma na karanta a jami'an Ahmadu Bello a rubuce. Dan dole Kasimu Yaro shehin fim ne. Yawwa. Abin da na karanta a jami'an Ahmadu Bello da abin da Kasimu Yaro ya gaya mani iri ɗaya ne. Ya ce a lokacin da aka baka role ga abin da za ka yi a lokacin kake artist. In ka sauka in ka sauka akan role aka gama ka koma sunanka. Ka da Malam Musa ko Kabara. Yawwa. So behavior ɗinka na akan role daban. Behavior ɗinka kuma ba akan role ba daban, ka tantance su. Tunda mace ake kai acting. Kai acting ka tantance su. Saboda haka mu fa malamai ne masu cewa a gyara ne a gyara. So waɗanda suke ta tunanin cewa mu 'yan budala ne, ba haka abin yake ba. Ai ulama ɗin da muke tare da su da suke ta yawan zagin mu, akwai wani babban malami a nan garin Kaduna, ba zan kira sunan shi ba, shi da kanshi ya ce Malam Musa ashe ba karamin wa'azi kuke ba mu matse ku ba ne mu gane. An yi wannan dambarwa a Kano, an yi wannan dambarwa a Niger. Malamin nan da ya ce in ka saki matarka a fim ka saki matarka ta gida ta saku. Ai yan fim ne aka zauna aka yi mukabala. A ina ne ya samu wannan? Tunda in an ce ni kalla ne a fim, ai ba Usman ba kenan. Sai na saki ni kalla ne na saki matar a fim, sai kuma a ce ta wata gida na sake ta matar. Karshen mukabalan ai cewa yayi da Allah ai hakuri, ba inda ya karanta shi yana son yayi suna ne. To ka gani. Aka ce to kai apology. Aka yi wannan. To a ƙarshe baban Cinedu yaya yake yanzu da da? Yanzu da awa yake yana ta shiga daji yana musulunta da mutane. Dan fim ne ko ba dan fim ba? Dan fim ne. Idan na kira maka Ahmed Alkanawi, dan fim ne ko ba dan fim ba? Dan fim ne. Malami ne ko jahili ne? Malami ne. Idan na kira maka Kabiru na Kongo, malami ne. Wannan yaro Nura Usaini, malami ne wanda muka yi baya jidda da shi. Gwarai kuwa. To ga irin su nan, amma idan ana magana saboda mu karantarwa da muke ta nishadantarwa muke karantarwa. Amma duk abu ga Malam Inuwa a Kano yake. A Kano shi ma. Gwarai kuwa. To wanda ba su matse mu ba ne, shi ne ma aka fi sawa abin nan, ko shi karanje na kalle shi. Yawa, to in ba a matse mu bane shine akan mana wani mummunan fahimta. Ba za a gane ba. Amma aka matse mu sai a gane cewa a'a. Kuma wasunmu su suke bada mu. Duk inda suka shiga ba su tantance suna kan fim ne, suna kan role ne, sun sauka kan role, ba su bambance ba. To a training kuma an ce dole ka bambance. Haka ne. Yawa. Ya kake jin role ɗinka? Ka gani yara na abin da ya sa na zo da su kenan, wanda kuma suna maganin cewa tun America sai Godfather. Yaya kake jin role ɗin? Dan na ga yana ɗaya daga cikin role ɗin da aka baka nan da nan ya daɗa harba sunanka, wanda 'yan zamani yanzu social media sai suka san ka su. Haka yake. Wannan role Usman, duk lokacin da na haushi. Musamman ba a saba ganin ka da irin wannan role ɗin ba. Da lokacin da na sauka. A lokacin da na hau role ɗin, tunani guda uku sukan zo ma. Gaskiya ne Allah da ya ce idan ya baka kuɗi ya karɓa kuɗi a tausaya maka. Gaskiya ne inda Allah ya ce in ya ba da wanda ya ba mulki ya karɓa mulki a tausaya mashi, wanda kuma ya ba malanta ya kubci a tausaya mashi. To a nan ne nake daɗa fahimtan wannan tausayawa. Ni ne da convoy, amma in na sauka role ɗin da kafa na zan taka in je duk ka lallabo ka shigo gida. Kaga kalla na dariyar mugunta. Gaskiya wannan darasi ne babba. Ni ne nake da convoy, amma idan na sauka da kafa na kuma zan taka ka dawo gida. Saboda wannan ruwan akwai wani ɗan siyasa a unguwar Rimi ta Kaduna. Yake ma wani yaro ɗanmu ne Abdullahi Abbas, yakan ce Godfather da yake da convoy wai shi ne ba yi da motan ma da yake hawa a yanzu. Labari ya zo man sai nace wannan na Allah ne. Ai a baya lokacin da nake aikin gwamnati akwai lokacin ma da ne motoci biyu a lokaci da yanayi. Amma da yanayin ba zan iya ba, duk na sa musu ganye. Shikenan.
rayuwa cikin Ni sauki yanzu daidai gwargwado. godiyan Allah zan tashi in tafi kamar yadda na gaya maka ko ina ne zan tafiya ka. iya tafiya. Masha Wannan ma ni'ima ne. wanda akwai wanda ba su ka girme su da shekara 10 ko 15 amma ba za su Ba iya su ba. ba haka yake. To saboda wannan ni'ima ba mun ingantaccen gode ma lafiya ba. Allah. Masha Allah. Mun gode ma Allah. Allah ya jagoranci. To wani sako kake da shi ga masoyanka? Sakon da nake da shi ga masoya shine na farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani masoya ɗimbin masoya ba wai Afirka ba kusan in ce duniya baki ɗaya. To ina godiya na wannan soyayya da suke mani kuma Allah ya ƙara danƙon soyayyan ya fi da. Duk abin da zai jawo na kuskure soyayyan nan ya ƙasa Allah ya kauda mana da shi. Sannan kuma su 'yan kallo da wa'anda suke so su shiga harkan fina-finai, in za ka shiga harkan fim shigo ta da niyan sana'a ne ka shigo yi, ba buɗalanci ka shigo yi ba, ba ka shigo don sai da fuska ba, bakin shigo don sai da fuska ba. Idan aka yi haka arziki na Allah ne. A tsarkake tunani, a tsarkake tunani. Shi rai da aka ba mu aro ne, aka ba mu kiyo ne, aka ba mu wanda ya ba mu ran nan yana iya karɓan abin shi duk lokacin da ya gama. To in ko haka ne ka zama mutumin kirki ko da wani lokaci kana ta tunanin in ta zo yanzu kashi da ba ta zo ba dai ga tana kana shiri. To ina mika sakona ga ainihin mutane da Allah a rike gaskiya kuma a aiwatar da gaskiya ko me za ta zame maka karka damu. Akwai wani mawaki ma ko kuma wani marubuci da ya faɗi wannan cewa ka faɗi gaskiya dokin ƙarfi. In ka hau ta ba ta karyewa amma tana da wuyan hawa, to da wuri ka hau. Shine sakona. Baba Malam Musa, na gode kwarai da ka samu tattaunawa tare da ni a cikin shirin Madubin Usman Kabara, kuma muna alfahari da kai, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da taya ku da addu'a. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da kuka dasa. Amin. Ni nake godiya saboda ni ka zo ka same ni har muhalli na, saboda girmamawa, saboda karamci ka zo muka yi wannan tattaunawa da kai. Na gode kwarai. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na godiya sosai.